tsare mu da daga sharrin mahasada amin da dai yake neman Najeriya ta yi baya Allah ya mayar da baya akan su amin wanda dai yake son Najeriya ta ci gaba Allah shi ma ya bashi ci gaba amin Allah ka ba maka ci gaba a fagen alheri amin Allah ka bude mana haramai ne amin Allah azarka mai aminci ka maido da aminci maka amin wangeli ka ba mu ikon yin aikin haji da umara ba ka gama amin Allah ka jira hanin yahudu da nasara a jagorancin maka amin har abai Amin. Ya jama'a musulmi malami satin nan mutane biyu na taya su manna. Daga ciki akwai burtai. Na taya su manna. Dan ba taya ka munna ka hau makami ne gwaninta ba. A taya ka ka sauka lafiya ya ku taya ka ka hau. Ko ba haka ba? Yawa wata rana malam a Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya Allah ya kasa ya rahama shi mun da yasa yace to yana taya duk wanda yake zauna da matarsa ta fara hayyau lafiya Allah kuma yace amin amin wannan magana malam ya faɗa wasu sun suna nan wasu ba sa nan kware haka komantawa dai haka ne malam sai yana so mu rika hakuri kenan kware da iyalan yawa kaga ai ranar da aka baka amarya a ta ango muna ai abun fadin ciki ne to a taya ka shekara 50 da uwar gida ya buwancan rike ka mun girma dan a hannun akwai aiki dayan kuma akwai aikin biyan sadaki da neman shaidu a marana aka fara doki wawa yaro ya wawa mai kariya kuwa Allah gata Allah gata wawa Allah ka mana gata amin to ya jama'a wannan da nake wa burtai shine sauka lafiya sannan yayi nubasi ta sojoji da muna da ita da ba sai mun tura sojan mu India ba ya je karatun soja an yi lokacin da a Najeriya har India sai mun je koyan aikin soja kwarai to tun da aka ce ga namu yayi a jihar Borno ya yi abin da za a nuna ko bai ba to ba sai muna manna Allah ya sa ka sauka lafiya to ƴan bujira wala da kun yi hakuri yanzu yau ma burtai din ne shugaban dakarun Najeriya to wanda suka ci da zuci tun shekara biyu ya sauka ya sauka lokacin sa ya yi har ma ka ma to yau din ya sauka amma fa kai da kake son ya sauka ba kai aka nada ba yawa daya jama'a addu'a tana da fa'ida ainin kware ka bi wasa da ita wa qala rabbukum ud'uni wa qala rabbukum ud'uni أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين أنا من أبقى كنزلك يا بيّن عمزوء إسر الدنيا لك وقال ربكم ادعوني كما أبقيتم قياتا لكي قبانا ya ce ku duroni ku kira ni ku yi addu'a ku rubi da mu dauke so ku kira ni ku yi addu'a da mu dauke kuna kora so ku nemi tsari da gare kun yi addu'a nan to ga tabbaci da dalil Allah ce astajib lahu zan amsa addu'a dan amfani ita ne ki ba zai kara Allah da komai ba mun yi addu'a alherin Allah ya ba mu alherin amfani gare mu ba Allah muka wa ba mun kan muka astajib lahu amma ya da Allah ka kare mu daga sharrin masu kulle mu amin amin ya ansa Allah ka kare mu daga sharrin masu ce sai an kashe mutum biliyan uku ka bayar da manufarsu kansu mu kuma ka bayar da manufar mu kanmu amin ya ce Allah ce astajib lakum zan ansa mu da haka ne ina kira ga ƴan uwana talakawa canjin nan da aka yi na jagororin tsaro a ƙasa sababbin nan Allah ka taimake su amin
sababbin nan Allah ka ba su nasara amin sababbin nan Allah ka hana su shiga damuwa amin sababbin nan Allah ka sa su ga bayan boko hara amin sababbin nan Allah ka sa su ga bayan dan kidnapping amin yawa wata oga ogan su nyamare ne kore yawa dan sai shaka 20 suna yi arewa ba ta yi ba kore kore yawa to zama da madaukakan ma na kawo farin kai zama da mai daukan najasa na kawo kazanta da najasa saboda haka zama da wayan can mutane ya kai wadansu ya baro to ada kijoji da duk kan gwazama magan da ya wuce na ce to wallahi dan mutumin da kaje ya tara wata kabila yana zagi to da farko tukuna dai kafiri ne menene kafiri dan duk kabilar duniya akwai nagari akwai mugu kware kware ma yawa amma a islam Allah hada mutane gaba daya ya nuna tushen mu ɗaya ne ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا تعالى أكرا يا أيها الناس يا قومتاني قومتاني ممزا متاني ماتا ممامتاني هو مقامين الدنيا كما wanda duk Allah ya ba bawa har yanzu bai fita daga mutun din ba da haka malamai mutane almajirai mutane sarakuna mutane talakawa mutane attajirai mutane fakirai mutane ko ya ayyuhan nasu taban daya sai Allah ya kira mutanen gaba ɗayan da ma yasu masu bazara masu gaskiya hadda aljanuwa yace taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin kuje tsoron ubangijinku Allah kenan Allah zai kada ka kuma da shi halitta ku kuna da tarihi na hadin kai ba na bambancin kabila ba asalinku min nafsin wahidatin daga wata rai guda ubanmu daya ne da yawan maza a cikin mutane ubanmu nawa daya ne daga Adam alaihi salam da yawan mata a cikin wannan jinsi na bani adamu su ma baban su waye annabi adamu mun hade da sarakunan mu da attajiran mu da manya da yara asali mahaifin mu nawa to ina kabilanci min nafsin wahidatin sarane ce to muna jiran magana uwa kuma Allah ya ce wa khalaqa minha ko daga wannan ran guda daya kenan sai Allah ya halitta min ha daga wannan rai na annabi adamu zaujaha abokiyar kwamin zaman tare na rayuwa matan ran kenan albarka aure haihuwa ya aran jinsi an halaka kutoba ba ga masauran irs da bara da laje barka haihuwa ga gidan mai auren namiji ya ce ya auri namiji wanda da haihuwa a wajensu wacce ta zo ta ce a sassaƙa mata itace ta dinga kwana da mata 'yan uwarta ita ma ba za su haihu ba 'yar ma dugo ma ba haihuwa to shi Allah sai halitta wa annabi adamu matarsa daga jikinsa wa yake ƙyamar jikinsa zo da haka annabi adamu mutum matar annabi adamu ba mutum albarka aure haihuwa wa batsa minhuma rijalan kathiran wa nisaa sai Allah ya wa tsakin albarka na haihuwar ƴaƴa maza da yawa wa nisaa da haihuwar ƴaƴa mata da yawa
to an cika duniya tangam sai a nemo gireda ta kashe dan adam na ta ha an yi yawa kika ga dan boko saboda tsaba jahilci eh an ce population yayi yawa saboda haka a kashe biliyan uku menene ya ce population to a cikin biliyan uku a kashe da babanka to da yake an koya masa rashin imani zai ce eh a cikin miliyan uku a kashe duk da kai sai ya ce a'a wa su elite ne elite ba ya nan ba shi wannan na ganin jiya yana da danana ta yana ce yan afirka kar ku yi wasa Bature yana da muguwar manufa ya ce dariyarsu ta banza ce an fata zai yana faɗa na gani da idona ya ce wallahi abin da yake zuciyarsu baƙin irin ya ce ba zai gani ba kuma ya yi wani abin da hausa ya yi wani da turanci amma da na ji hausa bayan rabe ne mutumin ko bayan raban Najeriya ko bayan raban Ghana don mu yan Najeriya akwai wanda Allah ya ban karamu mun yawa saboda muna da yawa population yanzu Bahaushe ɗan Najeriya akwai Bahaushe ba Bahaushe ɗan Nija akwai yawa ba Bahaushe ɗan Kamaru akwai to kaga lokacin da tura su kawo suka ce a daddaka a ce an rarraba su da juna duk da haka dai Bahaushen Nijar Bahaushe Bahaushen Najeriya fa Bahaushe Bahaushen Kamaru fa Bahaushe to har yanzu bayan rabe ma akwai bayan raban Najeriya bayan rabe ba bayan raban Ghana akwai to shi ma bayan rabe ba bayan raban Togo akwai to shi ma bayan rabe amma in ya mara Allah sarki ba population duk inda ka ga dan ya mara a duniya in ya ta'asa sai an kira Najeriya dan ba da wata kasa sai Najeriya kuma yana da wata ku ga mu to da ya mara suna da halin ya mara kirki irin su malam Ibrahim irin su malam Dr. Odoko Allah ya ci kansa ya rahmshe shi amin wallahi da ba za su samu ya mura ya kulla Najeriya sharri ba dan baya da wata kasa sai Najeriya wannan da ita to da baya da ita sai daya daga cikin su ya fita Abuja ya bar kasar sai yana cewa yaransa ku kashe sojojin Najeriya duk inda kuka ga DVO ku harbe shi duk inda kuka ga charge office ku banka wuta na ji wani yamu da na faɗa haka duk ba a shekara ba lokacin sars ne kowa ko ba ku ji ba ku ba kullace ne ba barbare ne bayan rabe ne to munafukai ma irin su wannan da suka sa su ci a aljihu ashe sun ɗauki kunama ne sun sa da ya rarrake su har gidan sarki haka ne ko ba haka ba to wanda yake cewa shi yana son sai Najeriya ta dau wuta to shi alheri ne a Najeriya to mai abin ya mure Allah ka kare mu daga sharri amin mai abin Hausawa Allah ya kare mu daga sharri amin mai abin Yarbawa Allah ya kare mu daga sharri amin mai abin Fulani Allah ya kare mu daga sharri amin wanda ya dauki wata kabila zai bata ita daya a tasa kabila ma akwai mugun iri amin ya ke ra abin Fulani gaba daya to Allah ya saka mana a kansa amin kuma jama'a wato da ya je yana zage-zagen nan to sai wa yasa suna jin daɗi wa yana zagin gwamnati Najeriya ba su san duk da su ba sai ga shi kuma ya zo a satin nan ina zagin Shehu Usman da Danhoji yana zagin abu nan wai sai yana cewa ko Hausawa ba ruwanku ko muna zaman lafiya da ku kana zaman lafiya da mu a ina me yasa ka gudu ka bar kasar dawo mana dan ubanka
Allah ya kawo iska mai raushi ya hada
sai jika ban ya zo duniya kenan ai ya zo din me rai ya zo duniya kenan jama'a kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'u Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut dukkan numfashi mai dan dana mutuwa ce Allah ka samu cika da imani amin Allah ka sa kabarin mai zuwa dausa daga dausayin aljanna amin ranar tashi alkiyama Allah ka daga darajojin mu ka samu aljanna firdaus da rahmarka amin da iyayenmu da malamanmu da iyayenmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki daya amin Allah ka karfafe mu da imani amin Allah ka karfafe mu da gaskiya amin Allah ka karfafe mu da rukun amana amin Allah ka karfafe mu da cika alƙawari amin Allah ka karfafe mu da tausayin junanmu amin Allah ka karfafe mu da da'a da ganin daraja na gaba da mu akan gaskiya amin Allah ka karfafe mu da tausayawa da baya gare mu amin Allah ka kara mana fahimta kan mu amin Allah ka sa mu fahimci kan mu mu gina kasar mu kai tashan alheri a duniya gaba daya amin Allah ka kara daga daraja maka da madina amin Allah ka kare su daga sharrin abokan gaba amin jama'a Allah ya ba mu manyan makarantu yadda za a karantar da ƴaƴan mu gaskiya da rukun amana da juriya aiki amin Ubangiji ka taimake mu taimako na duniya da taimako na lahira amin da iyayen mu da malaman mu amin da ƴaƴan mu amin da matan mu da haulan mu amin sauran jama'a musulmi baki daya amin Allah ya karba. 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 Allah ya Allah ya karba. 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 Allah ya suna sanar da gwamnati jijiyar wuyansu tana harbawa yunwa wai suka ce to gwamnatin tarayya yanda ta yi wa manya su mata ta dan biya su kuɗi su samu su ci su sha su iya zuwa gurin aiki kan ya gani na wannan magana tana da ma'ana ko ba ta da ma'ana da ruwan ciki fa ake jan Najeriya gaban kasa Buhari Allah ne ya maka albarka Allah ne ya jagorantar da kai ba da baraka ba da baran mu ba da baran wani babu Allah ne kuma gatan ka muna roƙo ya ƙara maka gata amin da Allah ka tsaburo a cikin kudin da kaka karba na miyagun mutanen can ko kuma yan majalisa a sa hannu kudin nan da aka rasa mai su a diba a biya wa academy Allah ya karfafe ka Allah ya kara maka tausayi Allah ya raba ka da babban mabiya amin kuma a san musu kasa ta ci gaba jaba da Allah da malaman azu suka koma makaranta din ya kaga dadi a zuciyar mu Allah ka raba mu da talauci amin Allah ka raba mu da jahilci amin amma farkon abin da muke so ka raba mu da shi ka nesanta mu daga gare shi Allah ka nesanta mu daga kafirci amin a'udhu billahi minal kufri wal faqri wa adabil qabri wa min adab amin banna amin Allah ka kare mu daga azabar wuta amin so da ka taimaka non academic staff na jade ne amin kini da madalla taimaka musu to amma ni ku kuma na roƙon kamar yadda nake roƙon mu ƴan uwa ƴan Najeriya duka musulman da wanda ba musulman ba masu son ƙasar nan da alheri da Allah mu sa mu roƙi Allah ya bani wadatuwar zuci wallahi tallahi wanda zuciyarsa ba ta wadata ba abin da za a bashi wadata gaskiya ne haka ne ko ba haka ba yayin mu da kakanninmu fa akwai wanda ya zo ya zama duniya ya shekara 100 bai taɓa ƙidaya Naira 1,700 kware kuwa ta yi mana kakanninmu kuma duka gobe su yi sata ba
kuma su tawaye ba kuma su zanga zanga ba a tarihin rayuwar iyayen mu da kakannin mu ba zanga zanga babu Allah mun gode maka to kuma suna da hakuri yawa baba shi wato sun damu da juna kuma har ya zame mu gane mu karanta adabin Hausawa yawa a adabin Hausawa ne zaka ga suna cewa mata na cewa me zance zamin azamin aro ya kone zuwa unguwa ma sai ta yi aran zani kuma kawanta za ta iya bata aran zamin akwai zumunci ko babu akwai to in ya kone kuma tana jin kunya an bata aran zani ya kone ta ce me zance sai sauran mata su ce zanin aro ya kone akwai wannan akan magana haka ne ko Hausawa ko mazajen su ma suna aro kwarai wallahi na san lokacin da angwanci ma da riga aro ake wani lokaci haka ne ana angwanci da riga haya da kwarai haka ne ko baka ba haka ne har Hausawa suna yankalin magana suna ce ko ina ma'ari zashi da sanin mai riga kwarai ko shi ana ba da aron ke yawa haka ne ko ba haka ba to muna cikin wadata sai dai a raina wallahi akwai kasar da ta ga Afirka din nan sai ka kusan awa guda kana tafiya a mota ba ku kiliya da wata ba to yanzu wanda daga nan ka tashi ka je gidan mu mai sabon kwanta din nan ka gani za ka kiliya da wata ko babu ko ba ka san gidan maka ce gida mai sabon kwanta da haka yanzu mun kuda samu ko ba mu kuda ba mun fi jama'a mu rika godiya alhamdulillah dan Allah mutane da na da niyyar kama hannun juna a tayi taimakakeniya amma abokin hadakan ne yayi wuya dai dai wanda za a bashi jari bai ci amana ba da za a daina cin amana da matasa sun samu jari ko ba ba da jari ba ba to in kai ne in ka bayar aka cinye gobe a dawo Allah ya hana cin amana dan Allah matasa mu yanke shawara tsakanin mu da Allah ba za mu ci amana ba da Allah mu kiyaye zina ga masu yi tana rushe darajar mace tana rushe darajar namiji tana rusa ƙasa inna dunya hulwatun khadiratun tabba dunya abace mai zaki ga kyau gore kore kamar da kyanta da haskenta annabi bai yarda mu baiwa duniya jiki ba yace wa inna allaha mukhlifukum faya fiha fayanzura kaifa ta'malu kuma dukan ku sani Allah zai ba ku khalifanci a bayan ƙasa a ce wannan shine shugaban gareji kaza wannan shine hidimar sa kaza wannan shine gwamnan kaza wannan shine chairman din kaza wannan shine shugaban ƙasa kaza wannan shine attajirin kaza wannan shine hakimin kaza lalle Allah zai ba ku jagoranci fiha cikin duniya sai kuma fayan zura sai zuba muku ido ya gani kaifa ta'malun yaya za ku aikata da darajar da ya ba mu Allahu akbar Allah ya bai wa sababbin service chiefs ko chief service da yake ta ya ba su sarauta kuma zai dubi yadda za su Allah ya ba ku sa'a ku yi da kyau amin Allah ya ba mu dama mu zaman to a cikin masu wa'azima an ba mu obin babba sai duba yadda za mu Allah ka bari kun yi da kyau. Amin. Allah ka zuka ka aka samu ga da kyau duniya da lahira. Amin. Atajirai Allah ya ba ku dukiya. Ya ga yanda za ku yi. Da Allah ku yi mai kyau. Allah ya sa ku yi da kyau. Amin. Allah ya sa da duniya da lahira mu yi da kyau. Allah ya karba gobe kiyama ma mu ga da kyau. Amin. Allah ya ba mata ya karfi matasa. Wallahi Allah ne ya ba ku. Yanzu a bana nan yau din nan da muka da kwanan watan nan. Da zaka yawo a duniya akwai wanda bane yake cika shekara 30 bai da lafiya
ko ba asambu ko ba asambu to kai ko kuka hunka da kake ci in kana ta ga ma sai an ji wani ya doso da ta kun tun duniya ka da banta kara gani an arbi to Allah zuwa maka ido ya ga ya zaka yi Allahu akbar shi ya baka ya ko matasa ka ku wasa da karfin insha Allah ka ku wasa da kwakwalwan nan ta ku gangariya mai fahimta kar ku watsa mata kwaya Allah ya taimake ku Allah ya ba ku kariya amin Allah ya sa ku ciro mana kitse a wuta amin Allah ya sa nan gaba din manyan jiragen sama da suka arsa suna su da motoci ku za ku zana ku za ku kera ku za ku hako a ƙasa mai albarka katin ƙasa ta Afrika ta Najeriya Allah muku albarka amin ka ku damu da sharrin mahasada ku ta karanta kul wallahu da kula a'udhu bi rabbil falaq da kula a'udhu bi rabbin nas uku da safa uku da yamma kuroki Allah ya kare mu daga sharrin hasidin idza hasada insha Allah sai mun ci nasara duniya da ta baki saka ma dali mina na dora ba Allah na ansa mana addu'a in kace kamar yaya sai ce wallahi banda ansa addu'a Allah wallahi ni dai da yan corona tun sun karbi kuma ku yaba to na da soja na da dan sanda amma ina da wanda shine na kowa Allah cewa nake Allah ka mana gata an shirye ƙarya ta kare ana mata tagangane to mudai Allah ka mana gata Allah ya ce zai ba ku iko a bayan asafa ya zura kaifa ta amalun ya tuba yaya za ku shi ya san komai ya nuna ya san yaya za ku Allahu akbar itaku duniya ku ji tsoron duniya wataku nisaa ku ji tsoron mata Allahu akbar zaki Allah kadai ya san dan majalisar da ya ci amanar mu wanda suka zabe shi saboda karuwar wayancan mutane ko ta wayancan ko ta wayancan wallahi wani lana cewa sa Abuja karuwa me wani in daga mutum biya duk yan Najeriya nan da suke taya dan Allah da karuwai da matasa wa suwaye masu raka yan siyasa suna ce sai kai matasa to azo duk su wannan aikin ran da ka shiga office karuwa ce mai ba ta izini a ganka sai da magana mare kuwa azatuna ya da su bi ka su tayo ran da ka shiga office ka dauke su ma aiki a ce su ne a kofarka kai da suka ce sai kai suka kasa bacci sai ka je ka dauko karuwa ka girka musu duk abin da aka raba na aiki masu biyayyan matan banza to sai karuwa ta ce na aka slot ba aka baka ya ce kawai sai kawai ne da kai fa dan iska ne ya ta kwaci Allah ina amana matasa ima ina amana da tijawan garin su wanda a cikin su gata masa take a cikin su mahaifin sa yake duk da haka karu wancan ta bi su ka gyara tunani annabi ya ce itaqu shuhawa taqu nisaa ku ji koran bakar ruwa kun ba bakar ruwa ba ya za a bada kudin gwamnati a ce ku raba wa talakawa kulik ya kudin ko kuma na ku yanin ka nasu dari wallahi a cikin ma'aikatan gwamnatin Najeriya ji wani ba ni ba na cikin su amma wani ya gaya mun yace wallahi ko a majalisar nan akwai wanda yake a wata daya tak zai iya daukar miliyan 5 ko mishi hada ne kuma za a iya sabi wani da ya tashi ya ebo mun da karfi da fadi ina nazari ko haka ne ko ba haka bane zan tambaye masa na yace wallahi a yan majalisun nan akwai wanda ya fi General Buhari albashi wai ba yace kai ba zai haka yace je ka kai bincike to subhanallah mala isa wazira a ji mun bincike dan kowa da nasa to idan aka ce dan majalisa ya fi shugaban kasar
albashi to haka ma aikin ma da aikin shugaban kasa na gaba daya da wanda yake a wani tsugunai a wata madarasa an yi wani aikin bai wani fadi ba idan za a bada kudin da ya dace bai babba dan aikin bai kamata nasa ya dara ba bai kamata to da shugaban kasar da yan majalisun Allah ya sa muku dadin albashi na halal amin kuma Allah ya sa ku manta da dangi amin kuma abin da muka balla bare muka damu da shi kar ku takura mana a wa'azi amin mun kun yi haka ya ishe dan wanda ya bakun shine mai bamu waye Allah kace kana kokanto to kaje ka tambaye shekaruna ka tuna a cikin kudin da kake bayarwa wani nawa ka taba bani a wata nawa har na girma na kawo yanzu sauran jama'an nan nawa nawa ka ba su to ko jama'a mu rika godiya na taba gaya muku bayani wallahi shukrun nasa nashkurullah wanda mutane za su ma alheri bai gode ba to baya ma gode Allah wallahi an ce a wannan gwamnatin akwai wanda ake sako musu dubu dare su ji kwal a waya wai to an ce akwai wani ma dari ne wani ma ya ce har akwai masu samun 500 sun kwal 500 to yanzu 500 ya kamata idan aka samu dangi su ji kokuwa to dowa zuwa da nake yi da suna dan ba da labari suna ce ni ma na samu 100 ne to wani yawan roƙon a basu da sai kuma koma ce a basu wani to sai su da za mu yi su basa fada a don gulla iyaci sai dan kana da hangen nesa in aka fito da miyan gidansa da lokacin da ake ciyayya ne zaka ga ta fujin manja da Allah kuma an muku alheri ku duka fada mana ku duka ce a Allah saka da alheri to inda ba ku san ku fada ku duka yi addu'a ku ce to wanda suka yi salon da aka kuka ji kwallon Allah ya musu albarka a rage zage-zage domin kasar nan in ta yi kyau duka mu ba da ba zai ji daɗi ba to Allah ka sa kasar mu ta yi kyau Allah ka taimaki jagororinmu lalatattun yamurai da suka yi saboda mugun hali sun kasa zaman kasar suka gudu suka yi can haka to Allah ka sa su tuba idan halinsu kenan zagin jama'a kamar yadda dukkan muguntarsu kansu amin Allah muka zama da munafiya amin kuma ya ku matan aure da Allah ki taimaka wa mai gida dan wani daga ga wayar zasiri wallahi wani sharrin matar da ba ta da tausayi ne duk abin da yayi sai ta kasa sai zama mutum har ta koya wa mijin yana da yan buhun sana ta ki ya cika su da masara wucewa goma mai kabuhun so goma to ana kamfata ana sayarwa da Allah ta yi hangen nesa ya zaki karya tattalin arzikin mijinki shi ne naki in kika ci amanar sa sai ki tayo kina neman albarka da wuya ta samu ku taimaka wa mazajenku ku sa su a cikin addu'o'inku ku rike tattalin arzikin gidan ku daina zolayen mijinku ta hanyar dokan kawo kaga ƴaƴan da kuka haifa wato wai wata daren da mijinta ya aure to akan ƴaƴanta ta za ta huce tunda ya san ba a sa da ita ma da dokan a gabansa to kuma ba dan ne ya laifi ba wata ma haita zage shi ashe wai wata karin magana ce ta banza ta su wai ta goje shahararren ƙeyi ana ganin ki kan zagi miji kiran ki shi a gurin matan hausa kenan wai suna hararata amma ta ƙeya to ta ƙeya zagar su ne suka ce ana ganin ta ita ake so a zaga sai a bar ta sai a zagi miji amma zagin ba nasa ba ne
tata ce to Allah ne ya nufa miki asiri da mijin ke yi aure wallahi da an bar ku mata ba auren mata biyu ba auren mata uku ba auren mata hudu da kun yi lalacewa da Amerikawa suka yi dan ka sanan mata ta yi ihu ta kawo hari kaga waya waya aure ta na jin auren ya rushe wallahi wanda zai aure dan Allah insha Allah za a zauna lafiya matan aure Allah ya muku albarka Allah ya kai muku arzikin kuɗa kuna mazajen ku na ba ku labarin waje maza na tsada rike naki da kyau maza na tsada to wannan daga bai kallan na waje ba wallahi in tsawo kike ji ko mamijin ki gajarta yake so in gajarta kike ji in kiba kike tashi in mijin ki kibar yake so in arabiya ce ke raman miya mijin ki arabiyancin yake so to akwai ire-iren ki dubu a waje ba mijin ki rufe asirin ki Allah ya baki naki mutum kuma gashi ne azumi mijin ki na sallah yana azumi yana zakka yana haji yana aikin haji kuma ya jure bakar maganin ki yawa Allah saka wata tayi bata kai rabun taki ba wawan ya banke ta waje amma na ki gashi ne yana rike da ke dala ki fashi a addu'a Allah ya ƙara danƙon zumuncin soyayya tsakanin ku da mazajen ku amin mu kuma jama'a a ɗaurin ɗan adam a ce an baka sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukan manan za a ba mu aure sai an kira sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah kar mu kula da kar mu kula da tsiwarsu Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dihim wa bima aradu ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dihim wa bima anfaqu min amwalihim فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وجمع الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات كاي الله شي يي مو مزا الله شي دغا درجه مزا ودا بكي واي بودا غوديا شي ني اوبنجيجو مو الله الله ياتي الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم مزا جي سوني ماسو تسايوا د جاغورانشي adan nisa'i akan mata babba juji ne ko babba ya gaza kada asali adan nisa'i akan mata sadaka fasalihat bima fadalla ba'dhum ala ba'dhin bayan da maza suka je suka yi meeting aka ce abin da bayanan bayan taro a ce maza ne manya a'a ba ai haka ba bima fadalla ba'dhum ala ba'dhin mazaje Allah ya ba mu wannan matsayi ne ta tsarin ubangiji yadda yake fifita sashin halittarsa akan sashin halitta shine ya fifita sashin halittarsa ta maza da ya halitta akan sashin halittarsa mata da ya halitta wa bima anfaqu da mai kyauta da mai ruwa zaman su ba zai daidai ba yawa wallahi duk mai san girma da daraja ya nemi hanyar samun daraja daga ciki akwai kyauta daga ciki akwai sadaka amma fa kuma za a yi su a yi dan Allah ba dan a yi gori ba yawa wabi ma aka umara sun cini tutar girma da daraja saboda abin da suka ciyar min amwalihim daga dukiyoyin mazajen suka ciyar suka yi sadaki amma da mace da namiji wai ke biyan sadaki namiji ne wake kawo abincin sarar da ranar da na dare gwargwadon samunsa na mutum ne wake ɗinka tufami na yayi gwargwadon samunsa na mutum ne gidan ma aka yi tariya
Abuwa ka dauka ka kai gidan amarya ko amarya gidan ango. To da namiji da mace sai ango waye. Namiji ne wabi ma anfaqu min amwalihim. Saboda abinda mazaje suka ciyar min amwalin daga dukiyoyinsu dan Allah. Mu daina yawa mata rawa. Ba dama mace ku ta sai da izininka. Yamma ya kai. Sannan kai ka buta zaman gidan wani lokacin ya dame kai kace bari ka je ka kai shawaki ita kuma tana gidan ba ma a zauna ba wata tun bayan shabi take dora miya saboda su wake suka za su dauye da ya kamata wato manyan tsafo ya shiga cikin miya duk ya gauraya ya tada kanshi a unguwa wanda ya ci an samu lada wanda ya ji kanshi ma an samu lada to tana wannan aiki ga shara ga wanke-wanke ga haƙurin zama da ƴaƴa kai wannan ta yi mana alheri wallahi mutum sai yawa mata kuma wallahi mu suke so ran da ka zo ka ci ka a tabbar nan satin ta rai ka same ta wacce ka sa a mana bara ka ci ka wallahi na gani kin zama wata kama wata tauraruwa Allah ya miki kyau to kana kasa kenan mata aure ka bada wannan din ma kawai sai Allah ya sa malakar rahama ya rubuta maka Allah Allahu Akbar sai Allah ya miki albarka Allah saka wallahi zamana da ke na karu da kan halinki ni na dawo gidan nan kika tarere ne wallahi din duk gajiya ta da damuwa ta duk ta kwanta Allah dai ya miki albarka wannan karabar hanya ce ta raya addini kaga dai san da nake gaya maka haka kaman na cewa mata kenan banda zumbura baki marai goma sun zai zo daga cewa mata ta zumbura baki yana ce assalamu alaikum kana wannan ce zai zo yana ce Allah ya miki albarka to an ce Allah ya miki albarka ai mun samu karuwa marai ko to da ta zumbura bakin aka ki ga mata waye rasa ita da Allah ku lalla shin maza dana mu kuma idan sun yi abu mu yaba musu waye share gidan nan haka ni ne wallahi ni ce dai wannan ayi abubuwa ne saboda kafin dora mu Allah zai miki albarka Allah baki da dan masu rukan gidan miji Allah saka wasu baba ina nufin baban sa da babanta ayata san bai manta da surkai ba bara muke yau muke cika sati kaza zo raka kuma tafi mu gaita sa baba ga wata ɗan leda na muje zan sai tumatur da suga da alewai yara mu kai gida kuma da babban attajiri ne yace a bude boot zan zo ga kun kaza mu kai gida sa baba in ba a mantawa da surkai ƙarin ƙarfin aure ne ko sakwasakon aure ne dan Allah mu daraja matan dan Allah mu daraja surkan mu dan Allah mu daraja matan mu Allah jika Sheikh Ismail Idris amin Allah raham Sheikh amin Allah saya huta amin Allah jika Sheikh Al-Haji Abubakar Mahmud Gumi amin Allah raham Sheikh amin Allah saya huta amin Allah jika Sheikh Usman bin Fodio amin wancan mugun yamar da yake zagin su yana zagin fulani Allah karama mana akan amin don masu ra'ayi irin nasu halin su ya bi su amin wanda yake taimake mu akan su amin don da ga jama'ar musulmi kan yi wasa da malaman mu don mai san karatu ya albarka to kare yi wasa da malamin sa kuma mai ma abu abokan zama na kirki wallahi da na faɗa kan hayyar da na shege su san ko shege sayyida sadiq shan abdul nasir abdul muhi alhaji isa wa sir gambe da su da bata yi makan su shugabannin malaman jihohi da na kananan hukumomi da darasa da kwamitocin masallatai na izalatul bid'a wai kamata suna da ɗaiɗai kuma mazan mu da matan mu ya ubangiji ka kara mana albarka amin ka kara mana imani amin Allah ka kara mana tsayuwa akan gaskiya amin Allah ka mana gata amin Allah ka daga darajojin mu duniya da lahira amin Allah ka albarkaci neman mu amin dukkan wanda yake nema a cikin ubangiji ka ba mu arziki mai yalwa da amfani a duniya da lahira amin aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafur rahim ya nabaka bashi Thank you.